maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da zuwa sashen Arewa Technology TV. Karamanta yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna kararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Menene dalilin da zai sa Nasal Microfinance su hana ka bashin da suka ce za su baka, ko kuma waɗanda suka cike na baya suka hana su? Wannan shine dalili babba mai karfi wanda ya kamata ku magance shi dan kar kuma wannan matsalar da ta faru a na 'yan baya kaga mutum an bashi an ya furubin dinsa amma kuma su hana shi kuɗin saboda wayansu dalilai. Saboda ku biyo mu domin ku ji dalilan kuma ku ji hanyoyin da za ku bi ku magance su dan gudun kar ku samu kuma irin wayannan matsala duk wanda ya sanya ciki a Nasal Microfinance a wannan lokacin /CVN. Saboda haka ku biyo mu domin ku ga yadda abin zai kasance. To dalilin da ya saka ake samun wancan matsalar shine na farko zai kasance shi wanda ya bude Nasal Microfinance zai iya cikewa miliyan 1 zuwa ƙasa. To bankinka ka je ka ci bude banki karami baka yi upgrade ɗinsa baka ƙara bankin naka wa girma ba, bankin naka bai fiye ɗau misali kamar 30,000 ba, wani saboda dalilin hakan ne zai sa ya bude bankin saboda zai cike wannan bashin. To ka cike bashin kuma ka bude shi da akawun karami, misali ka cike 1,000,000 ka cike miliyan 1 kuma ka bar bankinka already ba zai ɗau kuɗi sama da 100,000 ba. To kaga already kana cikin risk, saboda dalilin nan zai hana su ki turo maka kuɗin nan, ko kuma kuɗin ya kisa account ɗinka ko an turo saboda account ɗinka ba zai samu gurin da zai zauna ba. Wannan shine dalili na farko. Kuma hanyar da zaka magance wannan problem shine ka gaggauta wajen zuwa banki domin ka gyara wannan matsala. Wannan shine dalili na farko wanda zai hana su hana ka wannan bashi. Dalili na biyu shine wajen cikewa za ta iya yiwuwa ka cike information ɗinka da wani sunan daban, kuma ka zo ka bankinka kana da wani sunan daban ko wani information din daban. Kun ga kenan wannan shi ma babban dalili ne da zai hana su hana ka ciki ka zamanto ka wannan bashin. Za ta yi ka sa sunan stage ɗinka, sunan anguwarku da sunan wani abubuwan ka, tunda dama already sunanka da wannan ɗinka kana saka bibiyan ɗinka yake fitowa, but sunan anguwarku da sunan stage ɗinka da sauran information ɗinka ka yi VAT ko wani amma makamancin haka. Kun ga dole za su baka VAT. Saboda haka isa duk wanda bai cike muke ba shawara akan ya kula da ya cike daidai, wanda kuma already ya riga ya cike Allah ba da sa Allah ya sa an yi a daidai. Kun ga wannan shi ma babban dalili ne da zai sa su hana ka wannan bashi, saboda bashi ne duk inda ka musu suka ga yar wata walawala haka ta kamar ana neman raina musu hankali ko wani abu za su iya kin baka. Wannan kun ga shi ma babban dalili ne da zai hana su baka wannan bashi. Dalili na uku shine yayin da kai ka zo cikewa kana cikewa za ka ga gurbin da aka rubuta maka haka, kamar za ku ga gurbi kamar haka, za ku ga an rubuta 1,000 miliyan naira, za ku ga haka an rubuta maka shi. To wannan shine suna nufin in za ka cike bashin nan ka tabbatar ka cike daga 50,000 ne zuwa ƙasa, zuwa miliyan 1. To wasu suna yin buri su ce za su cike sama da haka ko wani amma makamancin haka, za su iya hana ka wannan kuɗi saboda already kuɗin ka nemi yawan adadin da ba su ce za su bada ba. Kun ga haka ma shi ma babban dalili ne da zai sa su hana ka wannan bashi. Dalili na hudu shine in ka zo cikewa ko kai da ka cike, tunda kun gani mu da zamu cike da 500 muka yi muku lissafi 500 kenan, ya zama to lokacin da zaka cike ka saka kuɗi ƙasa da miliyan 1, domin shi ma wannan dalilin yana ɗaya daga cikin wanda basu ba wa 'yan baya ba. Shine wannan ake cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. In ya zama to ka cike miliyan 1, gaskiya kana misali addu'ar Allah ya saka a ciki, muna so a ce daga 700 zuwa ƙara zaka na cikewa kai wanda baka cike, wanda kuma already kasan ka cike dama already ba mun nuna muku akan ku cike sama da ko in ce miliyan ko sama da miliyan ba. Shine wannan babban dalili. Saboda haka wayannan sune dalilan da suke sa Nasal Microfinance suke hana wannan bashi. Saboda haka dan Allah a kiyaye kuma a gyara dan ganin an samu wannan bashi. Kuma har yanzu dai ba za mu wannan ba saboda kuɗin nan bashi ne dai duk wanda ya san ya cike already da Allah lokacin da suka nema ya yi kokari ya maida musu kuɗin su dan gudun matsala ko wani amma makamancin haka. Domin neman ƙarin bayani ko wani abu da akwai group din mu a cikin description da comment na farko za mu aje muku shi dan ganin yadda za a yi ka wannan, wanda kuma bai ciki ba already za mu aje link din a darasi na farko na yadda za a yi ciki shi wannan bashi. Saboda kar manta danna mana subscribe sannan danna mana like, domin danna like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.